Shin kun san cewa yanzu za mu iya editing duk wani sakonan mu na WhatsApp bayan tura matukar ba su wuce mintuna 15 da tura ba. So domin ganin yadda wannan sabon feature na manhajar WhatsApp ya zo mana da shi, ku biyo mu cikin wannan bidiyon. To yanda wannan abin yake aiki shine kamar yanzu mu zo mu ce assalamu alaikum. Bayan mun rubuta assalamu alaikum sai mu ce fatan kana lafiya. To amma sai a ce mun samu tafin error mun rubuta fatan kana lahira a maimakon fatan kana lafiya. Kun ga mun tura masa fatan kana lahira. So a da sai dai ka holding din sakon sannan sai ka taba option din nan na delete sai ka delete for everyone. So yanzu baka bukatan bin wannan procedure din. Abinda kawai zaka yi shine bayan ka taba kan fatan kana lahira din ga wannan digo-digon nan guda uku sai ka taba kansa. Za ga option na uku gashi nan inda aka rubuta edit sai ka taba kan edit kamar haka. Bayan ka taba kan edit kamar haka sai ka canza fatan kana lahira ya koma fatan kana lafiya. Kun gani? To kun ga yanzu gashi nan ya koma fatan kana lafiya. To jama'a da fatan kun ji daɗin wannan sabon update din, sannan kar ku manta da yin follow, like da share domin samun bidiyoyi masu amfani irin wannan.